Ba ni yadda da wanga, ba mai kawo min wanga hadisi in daukai. Mallam Norman. Na jima. Norman. Yaya. Lahiya da wa haka bala'i tunda tun nake ta jin takara kun kami me faru. Yanzu hin sabilillahi na rintima. Kowa ya san irin takardar da nika turawa gidan mai martaba. Sarki Sani Sami Gomo, Emir of Zuru. Shi na an ka turo min da sakamako. Wai an zaɓe ni ladanin masallaci. Ni ga ni mai makoshin ƙarhe. To kai ku yi sallar ku zauna in sai na kira ta. Game da sarautar ga ta turakin Zuru na uku. Babu wanda ya fi cancanta ga kujerar ga. A ƙarya haka wallahi. Alhaji Zubairu ya hika cancanta ga wagga kujera ta turakin Zuru na uku. Ga kuɗi, ga ilimi, ga tarbiyya, ga bin maganar magabata kuma ga tausan al'umma. Dattijo ne mai rajin kishin dattijai, matashi ne na matasa. Kana nuhin Alhaji Zubairu Turaki shi an kawa Turakin Zuru na uku? Shi ko an kawa ita. Ko ni an ka ba ita. Sai na ba shi ita. To doka ga yanzu abin da ɗaya makari gare ka kate ka rungumi lalancin nan. Ka taba ganin ladan da riga kwarai? To lokacin turakin na uku. Lada ne za su yi riga kwarai in Allah ya so ya yarda. Na tahi. Kwari wankan Allah. Wallahi. Alhaji Zubairu Turakin Zuru na uku. Tabbas mu Zuru mu hi kowa Turaki. Allah shi nuna muna ranar naɗinka Alhaji Zubairu Turakin Zuru na uku. Kuma Husaini na hutu a ci gaba da yada manuhohin Zubairu Turaki. Ni kuma Allah shi gwada mini wani ya sai min mashin albarkacin Turakin Zuru na uku. Ya aje ladancin nan in kama kamu.